waɗannan abubuwa su ake cewa physical parameters, wato abubuwan da ido yake iya gani ko kuma hanci yake iya sansanarsu. Su waɗannan canjin da sun faru to kasancewa wannan ruwa ba shi da lafiya, don haka ɗan adam ya yi taka tsantsan wajen amfani da shi, ko kuma ya bi hanyoyin da kimiyya ta kawo wajen tace shi ko kuma gyara shi domin amfaninsa. Na biyu akwai chemical parameters, hanyoyin da suke sa ruwa ya lalace. Waɗannan hanyoyi idan aka fuskanci waɗannan abubuwa ta amfani da kimiyya da fasaha wajen gane cewa wannan ruwan ya samu matsala, akwai waɗanda ake cewa biological oxygen daban, akwai chemical oxygen daban, akwai pH, akwai turbidity, akwai conductivity da dai sauransu. Waɗannan hanyoyi da ana amfani da su ne wajen fahimtar ruwa ya samu matsala ko bai samu matsala ba. Akwai suspended solid, akwai total suspended solid. Duka waɗannan abubuwa ana zuwa a gwada su a cikin ruwa domin a san cewa ruwan nan lafiya yake ko kuma ba lafiya ba. Idan ruwan nan lafiya yake, shi kenan za a ci gaba da amfani da shi ko kuma a ci gaba da ba da shawarar amfani da shi. Idan kuwa ya zama yana da wasu daga cikin waɗannan abubuwa da muka lissafa, to an riga an san wannan ruwa ya samu matsala, ya samu abin da ake cewa contamination. Don haka sai an zo an yi masa aiki da amfani da sinadarai da kimiyya da fasaha wajen mai da shi ruwa mai amfani. Na gode.